Alaramma farkon gari idan zai waye ana farawa da asuba ne. Tun kafin asuba din yayi ana farawa da jifin asuba. Alaramma Bismillahirrahmanirrahim. Na'am. Was-subhi idza tanaffas. To bayan kuma gari ya alfijir ya keto sai Allah ya rantse da alfijir din. Idan alfijir din ya keto kuma sai aka dan fara yin dan haske. Was-subhi idza asfar. Sannan idan gari ya waye rana ta fito kuma fa. Wash-shamsi wa duhaha. Sannan idan kuma wuri ya waye kuma an yi cikakken hantsi fa. Sannan wunin gaba ɗaya fa. Barakallahu fik. Sannan idan an je ƙarshe kuma lokacin da rana ita kuma za ta faɗi dare ya fara fa. Wallaili idza yaghsha. Wallaili idza yaghshaha ya rufe dare. Idan kuma aka shiga daren gaba ɗaya fa. والليل إذا سجى والليل إذا سجى نعم إن أنجي كرشن درم فا دري زي تبي والليل إذا أدبر الله يا البركة على رمى kowane bangare na wuni sai da Allah ya rantse da shi. Allah yana nuna mana muhimmancin lokaci. Ba wani bangare na lokaci da za ka yi wasa da shi. Don Allah ya nuna maka ayyukan safe waɗanda za a yi su lokacin asuba ka yi su a lokacin. Ayyukan hantsi waɗanda za a yi lokacin hantsi ka yi su a lokacin. Ayyukan cikin wuni karka kai su cikin dare. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da yana kirari wa Allah. Yace yurfa'u ilaihi amalul layli qabla amalin nahar wa amalun nahari qabla amalin layl. Ana kai aikin yini ga Allah tun kafin lokacin dare yayi. Ana kai aikin dare ga Allah tun kafin aikin yini. Don ya nuna maka yadda Allah yake muhimmantar da lokaci. To Allah ya rantse da lokaci